na farko mu yanzu wani yanayi muke, su jama'a talakawa sun ɗauki laifi sun ɗorawa masu mulki. Masu mulki idan kana jin maganganunsu, ba su ne waye da muka ba su kuɗi suka zaɓe mu. Magana ce ta gaskiya, kana so ko ba ka so haka ne. Biyu kenan. To idan haka ne me mafita? To mafita ina ganin Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar wasu ayoyi tagwaye guda biyu. Ina jin a cikin suratul nisa'i in ban manta ba. Amma masu mulki sun fi sha'awa su ji ta farko ko su ji ta biyu, sun manta da ta farko, ba ma sa so a ambace ta. A cikin wani littafi shehun malami Ibn Taymiyyah a siyasatul shar'iyya yake cewa wayannan ayoyin guda biyu ya rabawa masu mulki da talakawa. Na farko ta wanda ba ta masu mulki ba, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu atiiullaha wa atiiur rasula. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. To alhamdulillah Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, malam Jero ya faɗi suwaye suka yi imanin nan, atiullah wa atiur rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Allah manzon Allah da'a, wa ulul amri minkum, da wanda aka jibanta al'amarin ku akan su. Waɗancan guda biyu Allah da Annabi sake ba kaidi ake musu, amma waɗannan aka ce a'a, wato akwai wata ka'ida ta yi musu da'a din. Amma fahimta na za ta rubuci shayi idan kun samu saɓani a cikin yadda kuke tafi da al'amuranku, kamar halin da ake ciki a yanzu, na sama yana sukan na ƙasa, na ƙasa yana sukan na sama, to ku koma wa Allah wa rasulihi da manzansa. Ta farko ayar da aka gaya su kuma masu mulki, kun gani a koma Allah da manzansa. Ta farko yace inna Allah ya'murukum an tuwaddu إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يأمركم به. yayi to kun ga Allah subhanahu wata'ala sai umarni su kuma masu mulki an tuwaddul amanati ila ahliha, amana da aka ba na al'umma to ku yi kokarin sauke wannan amana din. In za ku yi hukunci a tsakanin mutane to an ta hukumu bil adal, ku yi hukunci da adalci. Duk demokradiyyar duniya da good governance da ake magana, accountability, transparency, inclusiveness, efficiency, rule of law, social justice, ga baki daya a cikin waɗannan ayat ta daya. To idan haka ta faru, masu mulki kun ji an ce ku yi adalci, ku kuma ku yi musu afuwa, to a ƙarshe shawarar da zan bayar, tunda nauyi akan masu mulki yake, mun yadda abubuwa ne guda biyu wanda nake roƙon masu mulki da masu bawa masu mulki shawara, musamman kuma malamanmu da Allah ya sa suna iya yin magana da masu mulkin nan kai tsaye, to su gaya musu wata magana guda ɗaya. Wannan maganar tana da amfani, kuma idan ba a yi ta ba za a ci gaba da zaman doya da manja da wannan wahalar da muke ciki. Ita ma kuma ba magana ta bace, umarni ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a ayoyi guda biyu ya gaya wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda wannan maganar da aka yi ta zo har yanzu, fa bima rahmatin min Allah ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم
في الأرض فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. To alhamdulillah wannan ita ce aya ta ƙarshe da nake roƙon malamanmu da suke iya haɗuwa da waɗannan mutane su ji hankalinsu a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah rahama da Allah ya yi musu kuma ya yi wa duniya har zuwa yanzu nan da ka kasance mai sauƙin hali ba mai kakkausan hali ba mai yawan fushi da kin buɗe ƙirjinsa ya yi shawara da kowa. Allah ya ce masa walau kun tafazzal galizal da kana da yawan fushi ba ka haƙura da su to da duk na kusa da kai sun watse sai rabu da kai to fa'fu anhum kai musu afwa. Ma'ana ya aka yi zaɓe kamar yadda malam Girwar Rugun ya faɗa, fa'fu anhum a yi musu afwa wastaghfir lahum kuma a dinga gafartawa juna wa shawuruhum fil amr kuma a yi shawara da su idan ya ɗauki wani al'amari. System ɗin nan caɓi mu zauna a yi shawara da mu. Constitution ya ba mu dama mu gaya musu abin da ba sa so domin mutanen Najeriya su samu sauki. Ku gaya musu cewa wa shawuruhum fil amr ɗin nan afwa na bin kiyarda da abin da suke so za su samu nasara ne idan sun manta da abin da ya faru jiya sun yi tunanin gobe mu haɗa kawunanmu su yi haƙuri da magana da za su ci daga wajenmu domin fitar da 'yan Najeriya daga halin da suke ciki a kullu ƙauliya da asibiti da wajen wajen da musulmi na